ina ga yana masallaci. Yana masallaci. Zauna. Ya je iya Dori ne. Ka gane ka bari in dawo mu haɗe bakin hanya. Ka ji? Sannu. Abuwa ka kenan. Wallahi na ji suwa kace ko kare ce. Wacce ina nan tahara wallahi. Wallahi daga saman giginya nawa da bulu wallahi kake baras na din ta canza wuri kawai gabaki daya. Allah sarki ina ga an kirbata wallahi to yadda ne za a mata ne ga dai ta nan ana za ka iya dan juwa mai dogo kafan nan haka yo a ji dai yadda dai kake son ta ga dai ta ni da so nake da kaji to wai malam na ga adda wani magirbi ne Allah ya dawo da mu inna lillahi za ta garu ko ita dai kanta ya ke aka zai ne dole kawo inna lillahi wa inna ilaihi na umma daga in bace ba na gare kariya ta sannan ai dan Allah a sika ta kadan dan Allah ku ce ya hankali to kamar da yaushe ran dawo ki nan da kwana 8 dan ta sai ta ko umma mai ai baka ji kwa in mun ji bulala ya zamu kwana 8 ne amma bulala wai mutum sa almajirai su kai da gani da tsaya haka zai yi tsalle da duru a kan kawai shi ne zan gane kuma kaɗi in dai yadda ka ce ai ni in dai za ta warke komi ma a yi one two three